Assalamu alaikum masu kallon barkanmu da kasancewa a wannan shiri na dandalin faɗakarwa. A tare da ni akwai shehin malam wanda muka saba gabatar muku da shi a koda yaushe. Malam san da zuwa. Yawwa barka. Fatan an zo lafiya. To malam ana ta jinin haila. Shin malam ya ake yin wankan jinin haila? Ya ake yin shi wannan wanka? Saboda mutane da dama duk ba sani muka yi ba. Sannan kuma wani irin ibadu ya kamata mace mai haila ta dinga yi? To a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman. Adada ma kana ma yaqulu wa adada ma azlama alayhi al-layl wa adaa alayhi an-nahar amma ba'd. To bayan haka wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko shi jinin haila ga ya mace aka ce wani wanka take yi ko? To jinin haila jinin wankan haila in jinin haila ya ɗauke wankan janaba in janaba ta samu wankan biki ma'ana wankan da in an haihu jinin haihuwa ya ɗauke to wa'innan siffofinsu guda uku yadda ake yin wankan janaba haka ake yin wankan haila yadda ake yin wankan jinin biki na haihuwa haka ake yin wankan haila haka ake yin wankan janaba duk irin siffa ɗaya ce abinda in bambanta su niyya shi wannan niyyatul ghusl janabati wannan niyyatul ghusl haidati wannan kuma niyyatul ghusl nifasi da Hausa niyya zan yi wankan janaba faqat niyya zan yi wankan haila faqat niyya zan yi wankan jinin haihuwa wato biki faqat sai dai inda aka yi wankan janaba haka za a yi shi da irin ruwan da za a yi wankan janaba da irinsa za a yi ruwan za a yi wankan biɗin wankan haila da shi ne za a yi wankan biki wankan da mace take yi in ta haihu mafi yawan lokaci a ƙasar Hausa sai mace ta kwana 40 in ta haihu tana zaune tana yin wanka ba ta azumi ba ta sallah ba ta zuwa wajen mijinta to wannan kamar akwai gyara a ciki idan kai ka bari matarka ta zauna wai tana hadani da cewa ita yanzu nan wankan jinin biki ne a tare da ita gashi ya dauke amma ba ta sallah to duk zunubin da aka rubuta akan ka zai sauka sharadi da ku an fito kuma ahlikum annara sharadi da kai ne zaka tsallakar da ita kai zaka koya mata kai ne malaminta saboda haka ba kwana 40 ne abin kallo ba kwana 60 ne abin kallowa ba daga san da jinin haila yankewa mace to daga sannan za ta yi wanka za ta yi sallah za ta yi azumi za ta yi aikin maka za ta je wajen mijinta daga san da mace ta haihu idan jinin haihuwa ta yi dauke ko ranar da ta haihu ne ko ran da ta haihu ne to wannan sharuɗan sun hau kanta za ta yi wanka za ta yi sallah za ta yi azumi za ta je wajen mijinta kada a shiga tsakaninta da mijinta ko da ran da ta haihu ne sai dai kuma idan jinin ya sake dawo mata to nan kuma akwai wani maganar wani hukunci amma ko da ta haihu ne hukuncin ta gina wankan iri ɗaya ne babu abin da ya bambanci a tsakaninsu abin duk da haila ta hana to jinin biki ma ya hana idan mace tana haila haramun ne mijinta ya kwanta da ita haramun ne ma'ana kwanciyar aure har ya shiga jikinta ake nufi ba kwanciya kusa da kusa ba wannan ba haramun bane sunna ne
amma kwanciyar aure har wani abu ya faru tsakanin shi da ita haramun ne idan tana haila da nassin alqur'ani haramun ne a gare shi ita sa hannunsa ya taba da kanan cibiyarta har izuwa gwiwarta hatta ta ga tasila har sai ta yi wanka sai da tana Aisha tana cewa annabi sallallahu alaihi wasallama yana umarta ta idan ina haila in daura zani kuma ya hada jikina da nasa ma'ana kamar ni in ce in goma matata lokacin ina haila to shine shari'ar musulunci sai ta dauka fakihai sai suka fahimci da kamar daura zani shine cibiya zuwa haigoyon mace haramun ne zamanin da take haila namiji kai hannunsa ya taba haramun ne ji dadi da ita ta wannan wajen hammuni ya fitar ka jikinsa amma daga cibiyarta abin da yayi sama aladin sa ci daga nan kuma gwiwarta abin da yayi kasa korinta zuwa kawahuwanta nan ma haladin sa ne a da fatan an gane sannan haramun ne tayi sallah haramun ne tayi azumi sai malamai suka ce waqira atu haja izat tilawa alqur'ani wacce take haddar wasu ayoyi na alqur'ani ta dauka watakila za ta kwana bakwai tana yin jinin nan in bata karanta ba shikenan alqur'anin nan zubi ya zai sai suka ci to an yi afuwa ta iya karanta ba fata rike alqur'anin ba a'a ta iya yi tilawar ta karatunta na hadda ya halatta ta iya yi ya halatta ta iya yi haramun ne ta shiga masallaci haramun ne ta wuce a cikin sa haramun ne ta taba alqur'ani ga kuma cin inda ya haramta tsakaninta da mijinta mun kuma ji abin da ya halatta tsakaninta da mijinta sannan idan mace tana yin haila za ta iya zuwa ta yi alwala za ta iya zuwa ta yi alwala alwalan nan za ta zama kamar rufin asirinta ne a tsakanin mata ƴan uwanta ko ƴaƴanta ko dangi ko abokan zama kowa yana yin alwala ita ba ta yi ba tana alamtar da cewa tana cikin wani hali ke sai ta yi alwalas amma ba sallah za ta yi ba amma idan wacce ta fahimci ta rike cirbi ne ta yi ibada da shi ta ambaci sunan Allah da shi to ta rike cirbi in wacce take ganin za ta iya ambaton Allah ne ba sai ta rike cirbi ba ko irin wannan cirbin nasu na mata dan lissafin nan to ta yi ya halatta wannan ibadar ya halatta ta yi ta har sai lokacin da ta yi tsarki kuma za ta dawo kamar kowace mace da uwarta a wannan shine tambayar da aka yi bangaren da abin da ya shafi wanka na haila da kuma irin ka'idoji nasu na masu haila da kuma ka'idoji na masu biki da iri ɗaya ne akwai wani dan logo ma'ana akwai wata kwana tsakanin haila da jinin haihuwa akwai wani jini da ake ce masa dammul mustahadatu shi wannan ba jinin haila bane ba jinin haihuwa bane kuma hukuncinsa ba ya masa hukuncin jinin haila ba ya masa hukuncin jinin haihuwa wanne ne dammul mustahadatu misali mace tana yin haila sai zama tana yin kwana uku tana haila rannan da kwana uku ta wuce sai bata dauke ba sai ta kara kwana uku sai kwana shida sai bai dauke ba sai ta kara kwana uku sai ya kwana tara jinin yana zuba bai dauke ba ta kara kwana uku sai ya kwana 12 yana zuba bai dauke ba ta kara kwana uku sai ya kwana 15 yana zuba bai dauke ba to 16 ba sunansa jinin haila ba ran 16 ga wata ba sunansa jinin haila ba sunansa dammul mustahadatu jinin ciwo sayyidina fada ma yar hubaishin tazo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam tace ya rasulullahi inni ustahadu ina zubar da jinin istihara yana zuba wala adharu bana tsayawa baya tsayawa jinin fa adu salata to shikenan ya rasulullahi sai in zauna kenan na daina sallah sai ce a ki tsaya idan wannan jinin yayi idan wannan jinin yazo na mustahaba to mace
in tana cikin sa baya tsaya mata to a watan da zai kama na sabon wata tana cikin sa da tan ta san kwana uku take yi in tana haila to ta san kuma 23 take wata kila ko 24 take yi ko uku ga wata take yi ko 14 ga wata take yi to idan wannan watan yau to iya wannan kwanakin sai ta daina sallah ta daina azumi ta daina zuwa wajen mijinta matsayin ta na mai haila ne idan ya wuce sai ta wanka idan ta wanka shikenan sai jinin yana zuba sai ta wanke wannan jinin da yake zuba a jikinta sai ta kunzugu ta tafi neman magani haka da ta zauna muddin ranta sunanta mustahaba sunanta dummul mustahadati idan akwai wani karin bayani akan abin da ya shafi wannan bayanin da nayi to dole sai an koma makaranta sannan za a ji abin daga farkon sa har ƙarshen sa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh haramun ne taba wannan wuraren a jikin mace lokacin da take haila amma ba haramun ne a kwanta da ita kwanciya ba irin ta wuri ba halal ne mutum ya kwanta tare da matarsa ya hada jikinta da nasa surun gumu juna amma kai ya taba abin da ya shafi cibiyarta zuwa gwiwarta nan saman jikinta yayi amfani da shi har ma idan zai yi inzali yayi halalin su ce daga gwiwarta kuma abin da yayi ƙasa yi wasa da ita har mamuni zai fita da jikinsa halal ne amma nan din ne aka hana har zuwa farjinta har sai in ta yi wanka kuma halal ne ci abincinta in ta dafa halal ne ya ci abinci tare da ita halal ne ya yi hira tare da ita tana yin jinin haila ta sha ruwa ya sha ya bata abu ta rike ta karba ta miƙo masa shi ma ya karba ta dora kansa a jikinta in tana haila wannan bata hana ba abinda aka hana shi ne har ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ifa'alu kulli shay komai ku aikata da su illan nikaha sai aure kawai yace ku al'umma annabi ku saba wa yahudawa su yahudawa idza kanat su yahudawa sun kasance idan aka samu mace a cikin su tana yin haila ba sa cin abinci tare da ita ba sa cin abincinta ba sa yin komai da ita annabi sallallahu alaihi wasallam yace to ku saba wa yahudawa komai ku yi da su abinda ba za ku yi ba kawai shine ba za ku tara da su ba da inda kuma na taba ba na nuna ba za a taba ba assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh gode Allah ya saka da kai masu sauraro kun je da muka tattauna da shehin malamin mu da fatan Allah ya ba mu ikon amfani da abin da ya faɗa sai mu tara a sati na gaba don jin da mai malam zai zo mana gode Allah ya saka da alkhairi